yana son ya zo kan layi sau shi halifa sirrin bai faddal. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barka da zuwa kuma Allah ya saka da alkhairi akan wannan ziyara. Amin. Sannan shekar duwana kuma muna maka addu'a Allah ya kara rufa asiri. To ina jin tambaya na gudu ne shine dangane da ainihin ayyana shekh da an kai babban limami a cikin babban masallaci na Abuja. Da dama dai mun samu wasu labarai kan cewa kafin a yi haka sai da aka shirya wasu jarrabawa tsakaninsa da wasu manyan malumma na Najeriya, abin da ya tattara malumma na ahlus sunna da malumma na ahlus sunna wal faida wal tariqa gaba daya, sannan an ka zabe shi. To ya kuri da tambaya shine muna son prof ya dan warware muna shin hakan ya tabbata, kuma ainihin ingancin wannan labari da aka kace muke son prof ya ba mu ko ya warware mana. Allah ya saka da alkhairi. To kafin prof ya ce ga wani garin prof daga Kaduna, ana ce mishi Faruku Ibrahim, ya ce professor muna alfahari da kai, muna kallon ka live saboda shi Allah kara daukaka. Amin. Na'am. To alhamdulillah, akramakumullah, wannan tambaya abubuwa ne da suka shafi rasmiyat, kuma ba abubuwa ne da ya kamata mutum da kansa a rika jinsa yana magana a cikinsu ba. Na'am. Amma dai a ka'idan national mosque na babban masallacin Abuja, babban masallacin Nigeria da ke Abuja, ba jagoranci a cikinsa ba yana da alaka da al'intima'atu ba'ifiya ba ne. Wato ba yana alaka da wane dan aƙida kaza ko wane dan aƙida kaza ba ne. Yana alaka kawai da wane an ga ya cancanta a zo a sanya shi. To lallai haka ne lokacin da za a ɗauki mataimakin babban limamin wannan masallaci a shekara ta 2012 an yi jarabawa, amma jarabawar ba ta ginu akan aƙidu ko intima'at na waɗanda suka yi jarabawa ba ne. An dai yi jarabawa a tsakanin mutane da yawa, kuma wanda suka yi jarabawa sun ce na yi na ɗaya. Mun gode kwarai. Akwai